wai tukunna ba ku ga sun wuce da jaka da laptop a hannunsu ba sun sa ka gan su kenan to na rantse da Allah anya ba su kawo ma laptop ita ba ko gida ba su kai suka fara ma wannan abu ko ni sai mun wannan abu inna lillahi halin su ne ma kenan to na rantse da Allah zan yi maganin su a garin nan sun san waye ni kuwa to wallahi gurin mai gari ma zan wuce yanzu bari ka gani gurin mai gari zan wuce kai ma ka iya bakinka don wallahi ka gaya wani ana neman su har da kai zan hada wallahi sai na waya daga birni an zo an tattare min kai an yi gaba Allah dai kuwa na san za su kawo maka ka siya wallahi sai ka ci kuma ne da ke mai gida yaran nan fa ba sa jin magana ka sun tabo makansu wannan mutumin da ganin shi ba mutunci gare shi ba ka san yan birnin nan wallahi sai an kula Allah wannan mutumin ko ni na tsoratar da shi wallahi ya ban tsoro sosai da sosai gaskiya za a ɗau mataki akan wannan yaran kasu zama mana fitina a wannan ɗan ƙauye namu gaskiya abinda yaran nan suke ya ɓaci har ga Allah. Kai sauri mana, kai sauri. Wai me kake yi ne? Fito mu je mana. Mu je. Allah ya kyautu ne. Allah ya ga mana. Allah ya sarki ya huta. Amin malima. Na sarkin fada. Allah ya ga mana. Ai yau ina cikin farin ciki sosai da kake gani. Wai kai ba ɗan sababbin kaya ne zai sau ba? Ai na ga alama. Ai ina da wani bako ne yau zai zo min daga birni. Wallahi bakon nan in ya zo za a samu alheri. Kawai kuɗi zai kawo min a jakka masu yawa. Ina gaya ma ai yanzu haka harin da ake ciki. Kakkata ba yin ya fata ki. A kai ka zo na kawai. Ai za ka yi rawa saboda yanzu haka akwai gonakin da na wari. Allah ya yarda. Kowane su je sa ni yanzu mai magance wannan gari gashi na tabbata yana can yana jira kai bari in je kawai ta kwanta makwancan ina gonan nan na ta bayan lai ai sarkin fada an mallaka ma jama'a an jima za a zo ma takardu Allah ya zama gaske